da naga tana yawo a duniya kan cewa Sunusi Siraje yana nuna a duniya wannan gwamnatin da Rabi'u Musa Kwankwaso a haife ta yau bai ci gajiyar ta akan harkar kwangila ba, kuma naga wasu mutane yan ma'abba suna karyata. Ba wani mahaluki da ya isa karyata shi kansa maganar Sunusi Siraje, domin maganar Sunusi Siraje ta da Rabi'u Musa Kwankwaso ce, shine abba gida kamar yadda ya karyata ko koyi maiwa da a'in Jafaru martani kan cewa ba ma ta cancanta suka bata wannan mukami ba. Shi kadai ne abba single fasin ya isa ya kare wannan magana ta Sunusi Siraje. Amma in ba haka ba, ina tabbatar maka saboda wannan butulci na ji na tsan wannan gwamnatin ta abba gida kuma wallahi al'azim in har magana Sunusi Siraje gaskiya ce, wannan gwamnatin sunan ta kibtawa da bismillah. Ya zama dole mu kare mutuncin da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu yan jam'iyyar PDP musamman ni da nake so shigo jam'iyyata, Hamza Al-Mustapha ya fito jam'iyyata, kuma yanzu ne ta cika za ta fashe. Na ga za su yi taron kasa a wannan, ina tabbatar maka wannan lokacin a nan za ta tarwatse ta fashe. Dukkan wanda aka zalunta aka tozarta su kansu a cikin wannan shigifar da muke zargi ta barayin Najeriya ce APC. Inji Adam Oshamale su dawo jam'iyyar PDP domin mu kafa gwamnati in lokaci yayi mu taimaki al'ummar Najeriya.